Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin cibiyar nan taku wacce take taimakawa da magunguna kala daban-daban akan cututtuka waɗanda suke damun al'umma. Cibiyar da ake kira da Attaqwa Research and Herbal Medicine Center. A yau wannan cibiya insha Allahu za ta magantu ne akan wasu manyan cututtuka guda 5 wanda suke damun al'umma kwarai da gaske, wanda kuma insha Allahu za mu bayani akan su daki-daki domin fa'idantar da al'umma da kuma sauwaƙa wa al'umma hanyar da za su iya samun irin waɗannan magunguna domin su magance dukkan matsalolinsu. Duba da wasu lokuta tarin wayoyin da kuke bugowa wato ayyuka ba sa ba mu damar iya samu mu ɗauka domin harka ta magani. Wasu lokuta dole sai an tsaya an saurari mutum sauraro na tsanaki, sannan kuma a bashi jawabi game da bayani kan dukkan matsalolin da ke addabarsa. Daga bisani wato a bashi mafita, hanyar da ake gani ita ce mafi sauƙi wajen samun waraka daga matsalarsa. To shi sa ba waya bace da za a iya yi a minti 3 ko minti 5 a gama, wani ma sai a yi minti 30, minti 15, minti 20. Wato abin da yake da sauƙi shine bai wuce in mutum ya kira da tambaya ce zai yi game da yadda wasu magunguna muka ba da su da kuma yadda za a haɗa su ba. To wannan shine kan ɗaukan baya wuce minti 3 zuwa minti 5 ka ƙara yi wa mutum bayani game da abin da bai fahimta ba wajen haɗin ko kuma adadin abin da za a haɗa ɗin. To wannan shine, amma insha Allahu game da waɗanda suke ganin cewa wajibi ne ko kuma ala tilas sai suna kusa da mu ko kuma suna jihar da muke za su iya mallakar maganinmu, wannan mun ce kuskure ne na fahimta. Domin mai duk abin da muke yin sa domin yaɗa shi wa duniya, to abu ne da sai ka samar da hanya mafi sauƙi da cancanta da sai sauwaƙa wa al'umma maganin ya zo gare su. Don haka ba wai dole sai kana inda mu muke ba. Daga faɗin Najeriya duka da kuma wasu sassa na ƙasashen Afirka, da izinin Allah muna yin abin da ake kira waving, wato muna turawa ta hanyoyin mota da ikon Allah ta yadda maganin zai je. Musamman irin su ƙasashen Saudiya, wani lokaci mukan tura magungunan mu ta hanyar jirgin saman, amma iya na gari muke badawa domin ba sa bari magani na ruwa ya wuce irin waɗannan matakan. To dai wannan shine abubuwan da muke so mu ƙara ankarar da al'umma. Sannan abu na gaba shine akwai waɗanda wato sun yi amfani da magungunan mu sun samu waraka akan tarin matsalolin da suka daɗe suna kashe kuɗaɗensu ba su samu fa'ida ba ko kuma waraka. Hakan yasa suna jin daɗi, sai ka ji sun kira mu sun ce ku turo account ɗinku zan tura sadaka. To maimakon a ce kowa sai ya kira mu mun rubuta account muna tura, wasu ma mu manta wani ya ta kira ba ku turo ba ban gani ba. To yanzu dai mun sauwaƙa hanyar ga account number nan a cikin wannan bidiyon. Wanda yake da wata lalura kuma ya fa'idantu da maganinmu, to alhamdulillahi in yayi niyyar yin wani abu na sadaka wannan cibiya, to ga account ba sai ya neme mu ba, yana iya turawa. Domin dai ba wai dama don ka burge mu kake yi ba, kana yi ne domin Allah kuma domin ka karfafa mana gwiwa mu ci gaba da kawo al'umma magungunan da muke kawo musu suna fa'idantuwa. Don haka ka tura idan har kana da niyya. Kazalika akwai waɗanda za ka ga su kuma sun kira suna buƙatar a sanar da su magungunan wasu lalurorinsu da ba mu riga mun ambata ba. Su ma dai insha Allahu kofa a buɗe take, muna iya taimakawa duk ta yadda za mu iya domin su samu fa'idar wannan cibiyar. Kamar yadda muka alƙawarta cewa za mu yi maganganu ko kuma za mu yi jawabi ne akan wasu cututtuka. Cututtukan da za mu yi jawabi a kansu wato ba wasu cututtuka ba ne, ɓoyayyu sanannu ne kamar haka. Na farko akwai cutar da ake kira da suna diabetes. Wato diabetes da Hausance muna kiranta da cutar sukari ko kuma ciwon siga. Kazalika akwai cutar wato hawan jini wato blood pressure. Shi ma dai wannan cuta ne na hauhawar jini wanda shi ma yana takurawa al'umma, wanda wani sai ka ga ya ma yanke jiki ya faɗi, wani kuma sai kai ga mutuwar ɓarin jiki da ko shanyewar wani sassa na jikinsa ba tare da ya ankara ba.
shi yasa muke ba masu irin wannan cuta shawara su ringa wato duba lafiyarsu a kan kari, wato a ringa auna su ana tabbatar da matakin da jinin yake bai haura ko kuma ya yi ƙasa ba. Kazalika wato cutar da za mu yi magana a kai shine ciwon hanta, wato hepatitis. Shi ma dai wannan cuta ne da yake addabar dubbin al'umma, shi ma wanda ya kamata mu tofa wani abu a kai. Kazalika za mu yi magana akan ciwon ulcer, wato gyambon ciki, wanda shi ma magani ne wanda ko kuma mu ce cuta ce da take addabar al'umma matuƙar addaba, wanda ya kamata a yi duba cikin wannan al'amari wajen kawo al'umma fa'ida da za ta amfane su ta raba su da wannan matsala ta wannan cuta. Kazalika abin da za mu ƙara da shi shine za mu yi magana ne akan maganin sanyi. Idan muka ce maganin sanyi, wato mun haɗe dukkan rukunan cututtuka ko kuma rabe-raben sanyi gaba ɗaya a cikin wannan kalma na maganin sanyi, wanda sanyi akwai ire-irensa kuma kowa da irin wanda yake damunsa da kuma irin alamomin da yake nunawa a jikinsa. To insha Allahu wannan cibiya ta shirya magunguna na musamman wanda za ta taimaki al'umma a ko'ina suke a faɗin duniya. Kada ku manta cibiyar Attaqwa Research and Herbal Medicine Center kuke saurara. A kazalika kan wayannan matsaloli da muka ambata, to a cikin matsalolin nan matsaloli ne da suke addabar al'umma matuƙar addaba. Misali idan muka ɗauki wato ciwon siga wanda ake kira da suna diabetes, cuta ne da na farko yakan tilasta mutum wato ya zamto bai da ƙarfi, ba shi kuma da tasiri a gurin iyali. Cuta ne da ke tisa ƙiyar mutum wajen da zaran ya sha ruwa ya ta yi fitsari ba kan gado, wato wani bai iya samun baccin kirki domin yawan tashi yana fitsari. Kuma cuta ne da yake barazana ga ƙodar ɗan adam, wanda yakan iya affecting ƙoda na ɗan adam a kowane lokaci a samu ciwon ƙoda, wanda daga nan an shiga wani zari, wanda kuma idan aka sake tafiya ta yi tafiya yakan gayyato cutar kansa, wanda in wannan cuta suka haɗu wa ɗan adam to sai dai a ce kabari salamu alaikum. Amma dai an san dai cewa mutuwa dai guda ɗaya ne, amma sababinta yana da yawa. Allah Ubangiji ka tsare mu. Kazalika idan muna magana akan ciwon ulcer cuta ce da take da ita ma ɗimbin matsaloli duk da al'ummar mu sun raina ta matuƙar rainawa, amma cuta ce da takan iya hallaka ma ɗan adam a wasu matakan. Cuta ce wacce ake kiranta da suna gyambon ciki, wanda wannan cuta tana saka abubuwa da yawa. Misali kamar za ta iya saka ka yawaita jin yunwa cikin awanni 1-2 in baka ci abinci ba. Cuta ce za ta ringa sa maka ciwon ciki mara misaltuwa a lokacin da baka ankara ba. Cuta ce da za ta ringa haifar maka da wani abu tamkar gobara a cikin kirjinka ko kuma cikinka. Cuta ce kuma da za ta ringa sa maka ciwon kai na ɓari ɗaya a kowane taƙi idan baka fahimta ba. Cuta ce kuma wato ita dai kanta ulcer da tana da tasiri wato ita kanta wasu lokuta da al'aurar ɗan adam. Cuta ce wacce take da wato abubuwa da yawa, tana taɓa hanji ne ita ma kuma ƙarshe tana taɓa ƙoda, wato ta haifar da matsala a cikin ƙodar, wanda ƙarshe za ka afka cikin matsala, daga ƙaramar matsala ka faɗa babba. Ciwon ulcer tana da tasiri idan musamman ta kama mutum bai iya rayuwa ba tare da amfani da ƙwayoyi ko allurori ba akan kowane lokaci. Don haka wajibi ne mutum ya tsaya ya dage wajen ganin bayanta ta hanyar magunguna na gargajiya. Ciwon sanyi kuwa ba kwa buƙatar mai muku dogon bayani, domin illolinsa suna da yawa. Hana haihuwa, kashe azzakarin ɗan adam, wato hana maniyyi zuwa da kauri ko kuma tsinka maniyyin da kashe ƙwayoyin halittar da ke ciki. Kasalika wato shi kansa ƙarancin maniyyin, ƙaiƙayin gaba, wato fitar da farin ruwa yayin fitsari ko gabanin haka, rashin ƙarfi yayin saduwa, rashin gasar da iyali, rashin jima'i ana jin daɗi sai dai a ci zafi, da dai makamantan irin wannan matsaloli akan ɗa namiji. Kazalika a wajen mata, rikita al'ada da canza mata lokaci, sa ta zo baƙi ƙirin ko kuma ta zo ruwa. Kazalika
wannan dai yana da tasiri wajen sa mata yawan ciwon mara misaltuwa. Yana kuma haifar musu wato da matsala na kekecewar gaba, ƙaiƙayin gaba, zafin fitsari da ƙaiƙayin jiki ko kuma tafiyar wani abu a jiki da dai shauransu. Ku biyo mu a shiri na gaba.